Mai sauraro Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da za mu karanto muku labaran duniya. Yau Litinin 14 ga watan Disamban shekarar 2020 daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Da farko ga kanunsu. Bukatar ceto yaran maza da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su na ƙara yaduwa a Najeriya. A kan satar ɗalibai maza a Katsina, Atiku Abubakar ya faɗi wa Buhari matakin da ya kamata ya ɗauka. Jamus ta sanya dokar kulle mai zafi. Sunana Isa Sani Randawa tare da abokiyar aiki na Zainab Suleiman daga jihar Kanan Daban Najeriya. Sai ku biyo mu sannu a hankali don jin cikakkun labaran. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Bukatar ceto yaran maza da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su na ƙara yaduwa a Najeriya, inda jama'a ke amfani da kafofin sadarwa na zamani wajen kira ga gwamnatin tarayya. Ƙorafe-ƙorafen ganin an ceto yara 'yan makarantar sakandare da aka sace tare da yin garkuwa da su na ƙara zafafa a kafofin sadarwa na zamani a tarayyar Najeriya. A daren ranar Juma'ar da ta gabata ne wasu gungun 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a wata makarantar sakandare ta maza da ke karamar hukumar Kankara a jihar Katsina, yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suka yi awon gaba da yara kusan 600. Wata majiya ta ce cikin yara sama da 800 na 'yan makarantar, 200 ne kacal suka samu damar kubuta daga komar 'yan bindigar. Lakabin Bring Back Our Boys, wanda ke kira da a ceto mana yaranmu, shine da ya karaɗe kafofin sadarwar ƙasar a ranar Lahadin nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta sanya dokar ta ɓaci don yaƙar ta'addanci ta kowane hali. Bayan 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu ɗalibai. Atiku ya jajanta wa iyaye, al'umma da ma gwamnatin Katsina game da wannan ibtila'i. Ya kuma buƙaci gwamnati ta fito da sabbin dabarun yaƙi don murƙushe ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Babu wani muhimmin ƙoƙari har sai an samar da tsaro a yankunan da abin ya shafa. Kuma dole gwamnati ta tsaida hankalinta har sai an kawo ƙarshen wannan matsala, in ji Atiku. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta umarci a rufe duk wani shagon da kasuwancinsa bai zama wajibi ba a fadin ƙasar don yaƙi da ƙwayar cutar corona da ke ci gaba da bazuwa a ƙasar. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da sabuwar dokar kullen da jihohin ƙasar suka amince da ita a wannan Lahadin da ta wuce. Sauran ƙa'idojin sun haɗa da haramtawa mutane shan barasa a bainar jama'a. An umarci makarantu da su rufe, idan kuma ya zama dole su yi aiki to su koma ta intanet. Kuma su tsawaita hutun Kirsimeti da sabuwar shekara ga ɗalibai har zuwa 10 ga watan Janairu. Kazalika hukumomin sun umarci a kulle shagunan aski da gyaran gashi. To amma duk da haka Jamus din ta amince da masallatai da coci-coci su bude inda za su bi matakan kariya. Sannan iyalai za su iya kai wa junansu ziyara da ta kunshi mutanen da ba su haura 5 ba. An sami yamutsi a birnin Washington na Amurka biyo bayan karon battar da aka yi a tsakanin masu zanga-zanga magoya bayan shugaba Donald Trump mai barin gado da kuma wasu masu ra'ayin riƙau da ake kira Proud Boys. Masu zanga-zangar na Trump da suka yi wa gangamin nasu lakabi da Stop the Steal na ci gaba da korafi kan zargin magudin da suka ce an yi wa Donald Trump. Mr. Trump ya samu labarinsu kuma ya sanya an tuka sa ta jirgin sama domin ratsawa ta samansu yadda za su san yana tare da su. Kazalika ya kuma jinjina musu a shafinsa na Twitter. Wannan na zuwa ne a yayin da kotuna na jihohi da ma na tarayya a Amurka suka yi watsi da bukatar Trump ta a sauya sakamakon zaben. A yau Litinin ne wakilan masu zaɓe za su zauna don tabbatar da nasarar da Joe Biden ya samu kan shugaba Trump. To duka-duka ƙarshen labarin duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kafin nan a madadin abokiyar aiki na Zainab Suleiman daga jihar Kanan Daban Najeriya da ta tallafa min don ganin shirin ya zo gare ku. Sai kuma duka ma'aikatanmu na sashen Hausa Randawa Media Concept. Isa Sani Randawa da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.